dukan zuciya nake kaunar ka habibul ilahi ka shaida, da dukan zuciya nake kaunar ka habibul ilahi ka shaida. Abun baɗi ne ya dawo zahiru ba al'ajab bane dama, sufa cikin sufatu da rai na ɗayan da har da harshe ma, filin zakar gida da wadata mai zayana a buɗa ma, inda abun nufin ya bayyana kai ne kake da iko ma, ko da ba kai ishara ba. Ajal duka rayuwar da nake yi mamuji ne dalilinta, ɗin zuma farar saƙa ce za ta warkar da ciwonta, daga sanda nafsu ta motsa ne ta bayyanar da aibunta, mai kariya gaban kariyar ka rahmaniya abun bauta, amantu bi ka ya rabba. Abin daga da baki na ya kula hannu ba iya kwancewa, yau ko zato akan ce zunubi mai iya shirya dainawa, wanda aka hallaka masa nafsu shi ne ya samu dacewa, hangen abun hannun wani baba imam ya hane ni na kulawa, ba dan wani na raina ba. Dukan zuciya nake kaunar ka habibul ilahi ka shaida, ya lalima albaki Allah na abun kaunata, sarkin da bai hana ni in na roƙe shi sai abun bauta, wato kana anan Allah ban jin wani ya sa na dakanta, ban hau bisa aikin ma ba she dole za na shelanta a dafin ilaha na rabba. Sanzin da ke cikin aikinka da halara ta sa ya kada ni, in za a jarraba na a duban al'ala ta halin rauni, roƙo na ke ya almuridi tsarin kashi ya burge ni, ba waiwaye cikin tafiya ta na fita a layin kaulani, sabati nake biɗa rabba. Allahumma salli ala muntazir safiyar gobe, kalolin sufar su kwafi duk a mutum ɗaya ne suka rincaɗe, shi ɗin da bayan rama mugunta ballanta na ladan gabi, gatan alamina a alamun mayi dalali sharuɗe, zakin ubangiji rabba. Dukan zuciya nake kaunar da habibul ilahi ka shaida, ki za ka yi wa mamakon tsira da salati karabi, sau adadin da ya wuce irgawa ko a ce a jatarki, roƙon da zan kuma albaki kawasi da al'arabi, mayin lokukuro da lala abul kasumi irin hubbi kan hidimar saban kau ba. A samun sabu salaye ahalil aba'i yan gaske, matansa ummahatil mu'minina a nazamin wake, ban kai ba auliya na samu kusanci da ku na samu sake, tijjani daga Fatima ne ya bara wata kuwar silke, na sa gaban nadama ba. Ita special nan ba tun daga kira za a tantance, mai zamani uban mai laya abudul ilahi limanci, maulaya mu muna kaunar ku mu ma da ku mu kai dace, injin nukan zukata nafsul amma rashi ya tsabtace, daga shehi ban ga kowa ba. Dukan zuciya nake kaunar ka habibul ilahi ka shaida, ni ko bari a ba Muhammad ne zai saka ni hana ni, da sayyidi imamu ku duba irin yadda kuka gyara ni, lallai kuna anan ba yadda wani za ya iya cutar ni, zan ƙara godiya ya murshidina yanzu babu rudani, ba ku koyan butulci ba. Ban ga abun faɗa ba in ba kai ɗin ba samuwar kula, babu abun kira a ji daɗi sai Muhammadu Rasulallah, ga hankali jikina ya za a yi in sake ka ya fadala, ba ni ba ne na rantse a tafau ba ni da wani ya kai Allah, annabi na abun duba. Ka nufa ta in yi zan yi ko ba a hayyaci na ba, ni mallakin ka ne babu sakan wanda ba da kai nake yi ba, kai nazara gani na ta faɗar ka ba da tsayawa ba, ainin na jaji na sarari da ni kai ka bani ba wani ba, godiya ba za ta yanke ba. Dukan zuciya nake kaunar ka habibul ilahi ka shaida, in daren zubar alkairai ka zubo gare ni ko yaya, so ne yake ta yi mini tsoko yana azabtar da zuciya, yadda ka sani dafin so ya yi yawa har kisa ma za ya iya, ni ba kisan nake tsoro ba ka sani da hayim ɗaya, na mutu ban cika buri ba. In gaskiya ta zo ba zancen karya cikar zance,
wallahi ya rasulallahi ina son ka zuci shaida ce. Tsanin hawa zuwa Allah zan haukara bani na goce. Inuwar fita a damuwa zama ciki ibada ce, ba za na so ta ƙare ba. Zuciyata da kai ta dogara ya ƙaribul ilahina, zafi take kamar kuna nisan da kai ne muradina. Bai yaushe ne gaman mu da kai ne ko na rabu da matsala na. Kai lullufi ga wannan mai ƙaunar ta ga zuciyarsa gina, kai ne kawai na sa a gaba. Sanda zuciyar ga ta rayu da san saduwa da burinta, sai zamanin mu ya ya matso dab da ita na ta dukanta. Duk da haka nisan da aka yi da ita shi ya fi damunta. Mamudu tausayawa mafi rauni a bayi da sadata, zai sa na zautu ban nutsu ba. Daga zuciya nake magana harshe na da aikin ne, kafi kowa sanin yadda kake azabtar da ruhi ne. In kan ka bashi kyala ka bari a cikin wanga hali ne. Na fita hayyaci na kana gani za ya karni nisa ne, wanda ka yi wa kusanci ba, annabi ka san ban kai ba. Karimun saja ya ci gani, jamin na da a kula da ni. Mayil kukur karbe ni, tsanin hawan ka tura ni. Can kuriya za ka sanya ni, bakar luwara sunan ka gwani. Ya banin gwana ya almadani, komai ka bani na karba. Yadda gayya wa saura ni ma gayya mana ikonka, dan ina iya ji a jikina zan rasa rai da burinka. Gado da wanda shi na fi kauna shi ne garin abin roka. Allah ci kawo mai soyayya burinsa da masoyinka, wannan ba a ƙi mun ba. Mai laifi kamar irina nisantar saka ya fi dacewa, sai dai fa kai karimin ne na san baka bar ni nai da kuwa. Na iya na baka ruhina na fanshi kaina da shi nawa. Shi raya abin da laifin bukata ka shigo cikinsa kai ta hawa, akasin hakan ba zai so ba. Tabbatar rama ne kai ramar taka za ka shaida mu, domin wallahi tallahi kaunar ka ciwo ta gada mu. Ga damuwa iri da iri da barazanar nafsu ta dama. Sayyidul wujud kai abuwar ka ɗauke damuwa ka ba wannan abuwa ba za na ƙara ba. Ko da idan na ƙara ma dai ikon ka ne kai mun abuwa, wani lotan kumawa zan yi sai kuma ku ƙara yafewa. Ni ba ni da na laifi ku kuma gafarar ku ba ta ƙarewa. Raunin da kuka yi ni da shi ne asali a ƙara dubawa, bidifin ku ba kaɗan ne ba. Ya mustirin asiraina ya jami'ar tasururina, ya munkizi min alhalaka ya babban abun cikin raina. Ya kokuwar rabo maulana sayyidina imamina, mai raba ni da duk shari ya kusantar da ni ga ramana. Ban bukaci na huta ba, gaskiya nake mamuda. Al'insu jin ruhanu malakai ɗaya ba za na ware ba, halittun ƙasar ruwa da halittun jeji da wanda ba su ba. Ba wanda ba ku yi masa ba, ba wanda bai samu iko ba. Ni ɗin kawai shiga da'irar ka shi nake so a ɗan duba, a wurin ka ba wuya ne ba. Dukan zuciya nake ƙaunar da habibul ilahi gashi. Ya annabi yawan neman ainihin inda za na same ka, shi ne ya sa haƙa ta yi zurfi gashi babu alamar ka. Wayyo ubangijin bayi wayyo tausaya wa bawanka, gyare mina hawaye sadani da babban amininka, ba dan hali na za a yi ba. Da rayuwa ta ga mutuwa samu ko rashi na Allah ne, da za a bani zaɓin ɗauki ɗaya rayuwa da mutuwa ne. Mahmudu ka sani wanda na zaɓa dan na cin buri ne. In ya kasance mutuwa ce silar na same ka annabi ne, mai zai hana ba zan so ba. Tsora ni kan tafarkin tsira shayar da ni da hannaye, komai na rayuwa sai ta mun daidai da yadda yake fiye. Duk masu taimako na a tafiyar ba su rawanin boye, malam muhi da sharifi abba hidima ba zan boye, sun so ni ba da ƙarya ba. Mustapha
ka ban zamo garibi ba, ba dan da kai cikar raina ba, ban san yadda za na yi ba. Na kyala rudin zamani dan kai ba zan nadama ba. Annabi kula da baba imamu, himmarsa ce ta kai ni gaba, bar bai ni sakaka haka ba. Na da ina biɗar hanya ɗoɗar wadda za ta sada ni, sai dai gashi har yanzu shiru ya shugaba a duba ni. Ba na raba ɗayan biyu, kai ne awwalin nan da ba sani. Kuya da bayyanar Allah annabi ina son ka ka sani, ban bayyana kiyayya ba. Da dukan zuciya nake ƙaunar ka habibul ilahi ka shaida. Da dukan zuciya nake ƙaunar ka habibul ilahi ka shaida.